Cikiyar kashi TV. Ku danna muna subscribe. Mun gode. Yau wato assalamu alaikum. Dana ka shi. Daga ma sallama. To Allah baka hakuri. Banza kawai dan iska. Allah ka yi hakuri ka dube ni ka tsaya ka saurare ni. Ba za a duba ba DJ ba abin da zan kawo ba. Dan kutumar burau. To Allah kai mana ne kyau. Wato ke yanzu amarya kanki na dawo. Daga yau duk motsin da na yi a gidan mijina is not free. Anya ko wannan kina son shi sosai? Tsakanin da Allah yake mai ko dai kawai san kaba ne na gane Balaraba. Ce za ta ki auren wanda take so. Ba wani abu bane kawai dai laga kaman auren naku ne bai dace ba. Wallahi ba kala hibaci. Haka na ganshi na ce ina so. Haba ai kawai dama na gani ne auren bai wani ba da wani abu. Sai ka ce wani hadin gambiza? Haɗin gambiza? Amma ya kamata a ce kin sani yana da bakar muguwar zuciya. Zuciya shi ba ta da kyau. Ai zuciya ga namiji ado ne. Ai duk zafinta da girman wuta ruwa ne kawai zai iya kashe ta da sanyaya ta tsiro ma ya fi. Kai yanzu na dawo kanka. Yanzu wannan kawayen amaryan ya za a yi da su. Sai ku san da za ku yi da su. Amma ni babu ruwa na fa. Ka isa. Wallahi ƙarya ne. Ka gane? Ni yanzu ana ɗaura auren nan ba zuwa zan yi kama hotel kwanta na yi bacci na. Nake ganin ma ai kawai a bar magana ai. Allah gwara a bar magana kawai mu je mu ci abinci. Ka ci dan yi. Ka ci to kuje duka ku ci abinci a wajen. Ni na ruwa na. Are you out of your mind? Allah wallahi tallahi ni in ban bar bikin nan ba shege. Allah zan tafiya. Dama na ga ba kauna zuwa na yake ba. Ka san me? Daga yau kar ka sake zuwa inda nake. Kar ka ma shiga harka ta kai ko ma ka tafi. Sai ya bata mure Allah wanda in ban koma ba shege nake. Ka ga mai. Haba ba ana haba. Sai ka ci ba bikin da muka zo ba? Bai. Kai ba. Haba hajiya. Wannan yaron ba ko mai faɗa ne? Sai ka ce wa ranar aurensa ba? Yana to ni babbata mutane ne? Duba fa sai ya uci yake shi kadai kaman wani kumurci. A'a, gwara ai masa magana. Ke da ni zan ce aba anya yana da hankali faru. Ranar aurenka ka tsaya kana irin wannan? Su ta yi farin ciki, kowa yana farin ciki da walwala. Kuma sai shi ya daddaure fuska. Haji, yanzu ya kake so a yi? Ko zan daga auren nan. Kawai a daga auren nan wallahi. A'a, wallahi ba zai yi ba. Na tafi kasan waje in huta ba dai har ga biya sadaki ba su jira in na dawo sai a daura. To shikenan naji a bar wannan maganar rigima Allah. Are you crazy? Are you out of your mind? Ka gan shi dan mara'u. Ha to ai naga yanzu kawai ya kamata kawai in je in dauki mota mu je mu kwaso kawai amarya. Da motoci biyu kawai za a je. Zan kira Balaraba na faɗa mata ta taho kawai da mutum. Ina aka taba irin wannan? Fi sabilillahi. Tun da nake ni ban taba ji. Ko mu kanwar uwa da wata kawata guda daya. Ba faru. Ka bari motocin nan su zo. Kai ba zan bari ba. Sabida me ba za ka bari ba? Zan je bakin kofar su in kira Balaraba in ce mata ta fito kawai ta zo mu tafi. Ne wani na cewar za ka tashi ka je. To yanzu ina za ka je ka tashi? Ko kai wanta ne za ka hana ni? A'a ina haba na isa ni asuwa. Kuma ka ji motoci biyu kawai za a je da su da taka da ko na TJ ko na wannan dan rainin hankalin. Mamaki faru wannan auren naka ba gaba ɗaya babu jama'a kuma saboda ni ba ka san sai mutum ya ga dama ya zo ko kai ya zo waje na wallahi duk ɗaya ne a waje na. Anya ma yarinyar naka na santa. Kai ma bakar magana zaka gya min Hussein? Inda kana santa duk wannan abubuwan ma zaka tsaya kana wani wannan ne kai haba ka ce ka dan wise man. To wai ni ce maka nayi ba na santa? Anya gaskiya kake faɗa kuwa. Kaga Hussein irin samma da nake wa Balaraba ko rabin shi ba ta. Wani abin ɓata ne bane in dai dan magana ce nayi to alquran ba ni ba ruwana duk wanda. Ni fa ba na son duk irin wannan bidar ta ku. Sabga kamata aure ni ba sai na fita masu ba. Gabaki ɗaya ne ha to su suka sa matan ko su suka biya min sadaki. Cikiyar kashi TV. Ku danna muna subscribe. Mun gode.